تلاوة لسورة البروج. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج Ina rantsuwa da sama mai taurarin lissafin shekara, واليوم الموعود da yinin da aka yi alkawarin zuwansa, وشاهد ومشهود da yini mai shaidu da yini da ake halarta a cikinsa. قتل أصحاب الأخدود An la'ani mutanen rami, النار ذات الوقود wato wuta wadda aka hura, إذ هم عليها قعود a lokacin da suke a kanta a zazzaune, وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود alhali su bisa ga abin da suke aikatawa ga muminai suna halarce. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد Kuma su ba su tuhumce su ba, face kawai domin sun yi imani da Allah mabuwayi wanda ake godewa. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد Wanda yake shi ne da mulkin sammai da ƙasa, kuma Allah akan kome halarce yake. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق Lalle ne waɗanda suka fitini muminai maza da muminai mata, sa'an nan ba su tuba ba, to suna da azabar jahannama, kuma suna da azabar gobara. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير Lalle ne waɗanda suka yi imani, kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, suna da gidajen aljanna. Ƙoramu na gudana daga ƙarƙashin gidajen, wancan abu fa shi ne rabo babba. إن بطش ربك لشديد Lalle ne damƙar Ubangijinka mai tsanani ce ƙwarai, إنه هو يبدئ ويعيد lalle ne shi ne mai ƙaga halitta, kuma ya mayar da ita. وهو الغفور الودود Kuma shi ne mai gafara mai bayyana soyayya. ذو العرش المجيد Mai al'arshi mai girma, فعال لما يريد mai aikatawa ga abin da yake nufi. هل أتاك حديث الجنود Ko labarin rundunoni ya zo maka? فرعون وثمود Fir'auna da Samudawa, بل الذين كفروا في تكذيب a'aha, waɗanda suka kafirta suna cikin ƙaryatawa, والله من ورائهم محيط alhali Allah daga bayansu mai kewaye su ne. بل هو قرآن مجيد A'aha, shi Alƙur'ani ne mai girma, في لوح محفوظ
a cikin allo tsararre.